don Allah malam kai cikakken bayani akan gwajin genotype da ake yi kafin aure. Da yawan mutane suna cewa yahudanci ne saboda an fasa aure da yawa a dalilin genotype. To dama komai ya zo ana samun wannan, amma dai genotype shine a tantance wannan halitta da Allah ya yi mu, masu AA da masu AS da masu SS da masu ma wani abin daban suna nan da yawa, amma waɗannan su suka fi shahara uku. To sai a ba da shawara mai AA da mai A za su yi aure, mai AA da mai AS za su yi aure, mai AA ko da mai SS za su yi aure ko tunda za a samu AAA ne, amma AS da AS sai nan ne ake ganin za a iya yin aure ko ba za a yi ba. Su ma akwai saɓani tsakanin likitocin, suna ga a cikin 'ya'yan da za a haifa za a iya samun AA ya ɗauko A daga babansa ya ɗauko A daga babarsa, za a iya samun AS ya ɗauko A daga babansa ko babarsa ya ɗauko S daga babansa ko babarsa, za kuma ya samun SS ya samu S daga babansa S daga babarsa. Amma AA da SS lafiya lau, saboda kawai kariya za a samu, tunda uban duk mai A ne uwan duk mai S ce, kaga zai samu S daga babarsa ittifakan, zai samu A daga babansa ittifakan ko to amma kuma SS da SS shine ma mafi munin ko, tunda duk ba su da lafiya kuma za su haifi ma wanda shi ma ba shi da lafiya. To saboda haka wannan wani ilimi ne Allah ya kawo. Da ba wannan ilimin ai ba cutar ce babu ba, a'a da ba a san ilimin ba sai aka ba wa cutar wani suna daban. Idan aka haifi yaro da sakila me ake cewa, sai a ce aljanu ne suka shafe shi, shan inna ne. Kamar yanzu da aka dinga samun polio, kafin a gano ciwo ne da ake sha ta hanyar cin ko shan ruwa mai tutu a ciki ko mai kwayoyin cuta da ake samu daga tutu. Kaga da ba a gano ba aka yi ta dangana wa inna, ashe innan ma Allah ya isa take yi. Da ilimi su aka gano ba ruwan ba sa hannun inna a ciki, kaga shikenan yanzu kaga an daina abu. Yanzu mafi yawan yaran da ake haifa babu wannan, su kurkunu da an yi su karzuwa, su kwarkwata, su makero, duk fa ilimi ne ya kore su. Cuta da a cikin garin nan ni zan lissafa maka 50. Allah sai lissafa maka 50. Duk ciwo ne, dan dauro, dan wane ne gashi nan, makeruwa da wancan takadin nan, kora da wannan mai tambaran nan shine makero, ha gane, da karzuwa da kirci da wane ne gashi nan, da kesbi da lagwada da skare gashi nan, ciwuka ne iri amma da aka zo kun san da kamar yanzu unguwarmu waɗa ɗaya muke da ita, ga randuna nan kowa sai ya sha ya ba abin da ya shafe mu, ko ba a yi wannan duk ba unguwa akwai randuna ba mu waɗa ba da ita kowa yake shan ruwa ba. To sannan mun zo shan abu, mun zo shan kunu da ludayi ɗaya ke zaga, ko kuma fara a kama da ludayi ɗaya, ko kuma a kama ƙwarya ko ya tsoma bakinsa. Yanzu duk ana yin wannan da an daina. To da mai ciwo da mara ciwo sai a haɗu, tunda ba ilimin ciwon ya kamu sai a ji a jingina wani abu. Kwarkwata kuwa da kudin cizo da tsutsa da ruma duk gasu nan da a jikinmu, sai ka aje rigarka duk mu fito da katifin mu shanya su a rana, ga kwarkwata na tsere, ta sha dukan rana, tana tsere ana biya ana kashewa kes dunnan ɗinka ya gwaggwage saboda yawan kashe kwarkwata. Amma duk ilimi yanzu ya kori kwarkwata, ko mata ma yanzu ba sa barin kwarkwata a kansu. To ilimi ne ya ta zuwa ake ta abin nan, haƙora su ballake yanzu duk gyara su ake, leɓe iyage kyauta ma yanzu ake aiki. Ilimi ya zo a karama kalla, sai kuma a kori ilimi a koma jahilci. Ba annabi ya sallallahu alaihi wasallam ya ce ta dawo ibadallah fa inna lalun yawda da ila wala dawa'an. Babu wani ciwo face yana da magani, kawai rashin sani da yake damu. Saboda haka wannan ilimi ne ya zo cewa ana iya tantancewa a ga mutum yana da ciwon hanta. Da sai dai kai ta aman jini a ce jifanka akai, a ji a ta maka hayaki, nan ku kawai ciwon hanta ne. Ka gani su yadda ake ɗaukan tarin fuka ɗin nan duk ana gani da ba a san an yadda ake ba.
kutare yanzu da wuya haifi mai kuturta, su paralyze ɗin da duk an ɗauka aljanu ne, daga ba aka gano ashe wasu abubuwa ne gashi kaji jini kaza. Ilimi ya zo a karama kalla, ba a inkarin ilimi tunda ba aka yi surkulla ma a da balle ilimi yanzu. Saboda haka shi yasa aka yi doka cewa in za a yi aure a dinga gwaje-gwajen waɗannan abubuwa, a gwada genotype, a gwada HIV, a gwada hepatitis, a gwada wancan ciwon hanta shi da hepatitis ɗin ko, to a gwada genotype, kuma a gwada hadda ma wannan na drugs. Yanzu mun ƙara ma da drugs,